Hello guys, a wannan bidiyon zan nuna mana yadda za ka yi identifying din daily bias ɗinka. Bi ma'ana yadda za ka yi trading based on abin da ka samu in your daily bias. Na san a matsayin ka na SMC trader wannan yana matsar baka wahala sosai da sosai, like wasu kuma ba sa amfani da shi. Ka fi gane kawai ka je ka identify din na structures ɗinka a lower time frame. Amma kuma idan har a lokacin da za ka yi trading kana zuwa daily time frame ka ga wani irin liquidity kasuwan ta dauka, hakan zai matsar taimaka maka, zai ƙara improving din confidence ɗinka a yayin da kake yin trading. So a wannan bidiyon insha Allah zan nuna mana yadda za ka identify din daily bias ɗinka. So yanzu kamar yadda kuke gani yanzu for instance a nan idan muka dawo zuwa daily time frame, kasuwan ta yi sweeping din previous candle low, sannan kuma me da next day kasuwan ta yi kasuwan ta yi buy kamar yadda kuke gani, sannan anan ma me market din ta yi sweeping din previous candle low, sannan kuma me kasuwan ta yi buy the next day, sannan anan muka cigaba tafiya daga cewa anan ma kasuwan ta yi sweeping, sannan kuma kasuwan ta yi buy, anan ma kasuwa ta yi sweeping din previous day low, sannan kuma kasuwan ta yi me market din ta yi buy kamar yadda kuke gani. Haka zalika a daidai nan wajen kuma kasuwan ta yi sweeping din previous day high, sannan kuma market din ta yi seller. A nan wajen kuma kasuwa ta yi sweeping din previous day low, haka zalika kuma mai kasuwan ta yi buy. Sannan a nan wajen kasuwa ta yi sweeping din previous day high, sannan kuma kasuwa ta yi selling. Sannan a nan idan ku duba me kasuwa ta yi sweeping din previous day low kamar yadda kuke gani, sannan kuma mai kasuwan ta yi buy kamar yadda kuke gani. Haka zalika a nan wajen ma idan muka duba za ga cewa me market din ta yi sweeping din previous day low, sannan kuma market din ta yi buy kamar yadda kuke gani. Haka zalika idan ka ci gaba da playing din price ɗin ka zaka ga cewa a duk lokacin da kasuwa ta dauki high ko kuma low na previous day candle, za ka ga the next day kasuwan is either ta yi buy ko kuma ta yi sell based on wannan liquidity level din da aka dauka. To idan ka fahimci wannan sannan kuma kai adin din shi as your confidence a yanda kake yin trading, zai matakar taimaka maka sosai da sosai, wanda shine abin da zan yi bayani a cikin wannan bidiyon. Saboda haka ku tabbatar da kun kalla wannan bidiyon tun daga farko har ƙarshe, sannan please ku duba comment section na wannan bidiyon ka yi comment da True SMC. Sannan ga waɗanda suke so su yi join din mentorship ɗina program wanda za a gabatar next month, gabaki ɗaya registration din 20,000 ne, kuma har yanzu registration din is ongoing. Saboda haka idan kana so za ka yi registration yanzu kafin lokaci ya ƙure ba tare da bata lokaci ba, mu shiga cikin bidiyon. Guys, abu na farko da za ka yi shine a lokacin da ka zo za ka yi trade, misali a ce yau Tuesday ko kuma a'a yau Monday ko Wednesday, ko wani rana ne da ka tashi za ka yi trade. Na san a lot of you guys muna fara yin trading ne da safe. Abin da za ka fara yi shine ka zo zuwa daily time frame ɗinka, babu ruwanka da wani kasuwa tana uptrend ko kuma tana downtrend. Abin da za ka yi shine ka mayar da hankali akan candle guda biyu, ba wai candle din yau ba, ka mayar da hankali akan candle din da kasuwa ta yi printing jiya da kuma shekaran jiya. Sannan ka duba ka gani candle din jiya ya yi sweeping din candle din shekaran jiya, sai ka duba ka gani shin high ko kuma low ya yi sweeping. Idan ku yanzu a nan wajen wannan candle din ranar Monday ne, wannan kuma candle din ranar Friday ne, sannan kuma yau shi ne ranar da za mu trade da ranar Tuesday kenan kamar yadda muke gani. So yanzu a nan wajen abin da muke bukata shine candle din ranar Monday muga cewa ya yi sweeping high ko kuma ya yi sweeping din low din candle din ranar Friday. Kun gane, ba wai candle din yau ne kake bukata ya yi sweeping din liquidity din ba. Issues din tsakanin candle din shekaran jiya ne da kuma candle din jiya. Kamar yadda kuke gani yanzu ana idan ku duba mun candle ya yi sweeping din low din Friday candle kamar yadda kuke gani daga nan wajen. So bayan mun yi identifying din wannan, yanzu abin da zamu yi shine zamu trading ne yau a ranar Talata, sannan kuma mun riga da mun yi identifying din cewa tsakanin mai candle din ranar Monday kasuwar ta yi sweeping din previous candle low liquidity a nan wajen. Saboda haka ne abin da zamu nema shine ba in ya ce kasuwan high ta yi sweeping to fa zamu nemi sell. Sannan ka tunda mun identifying din wannan, abu na gaba da zaka yi shine sai ka je zuwa 4 hour time frame. Bayan ka zo zuwa 4 hour time frame, abin da zaka yi shine a daidai time din da zaka yi trading din, ba wai kawai zaka yi trading bane kai sai ka jira kasuwa ta yi printing din candle na 4 hour kamar yadda kuke gani. Ka jira ka ga wani irin candle kasuwan za ta yi printing. Idan ku duba yanzu anan kasuwan ta yi printing din wannan candle din da misalin karfe 3 na dare, sannan idan ku duba shi ma kuma ya yi sweeping din previous candle a nan wajen. So kamar yadda kuke gani dama mai a daidai time frame mun riga da mun samu confirmation din cewa kasuwan ta yi sweeping din previous candle low, wanda yake nuna mana cewa buy za mu nema a current day din da za mu yi trading. Sannan kuma mai a 4 hour ma mun ƙara samun confirmation na cewa kasuwan ta ƙara yin sweeping din liquidity, an yi sweeping din 4 hour liquidity a daidai nan wajen. Saboda haka yanzu anan bayan ka yi confirmation na wannan, sai ka je zuwa 3 minute time frame ko kuma 2 minute time frame, amma advisably ka yi amfani da 3 minute. Sai dai kuma amma a daidai nan wajen misali a ce idan next candle din da ya zo sai ya kasance ba wai har ya yi sweeping ba, sai ya kasance sai ya kasance misali a daidai kasuwan ta yi sweeping din previous day low, kun gane, amma kuma a 4 hours sai ya kasance kasuwan ta yi sweeping din candle din ya yi sweeping din high ne, ya yi sweeping din previous candle high ne ba wai low. To anan wajen ba za mu nemi trade ba, tunda me za mu nemi trade ne based on daily bias da muka samu.
to amma tunda mun samu wannan option din anan, abinda zamu yi kai tsaye zamu je zuwa 3 minute time frame kamar yadda kuke gani. To kamar yadda kuke gani anan wajen normally za ka ga structure din kasuwar somehow, amma abinda zaka mayar da hankali akai shine kawai current lokacin da kake yin trading. Abinda zaka yi shine misali a daidai karfe 8 shine mostly lokacin da muke fara yin trading, so zamu jira mu ga menene abinda market za ta yi kafin wannan lokacin. Wannan shine lokacin trade dina, kamar yadda kuke gani yanzu karfe 8 na safe yayi. So anan idan muka duba zamu ga cewa menene abinda kasuwan ta yi. Har yanzu kasuwan bata dauki inducement ba, sannan kuma bata bada damar daukar wani trade ba. So anan zamu zo mu market din nan wajen a matsayin inducement din, kamar yadda kuke gani based on abinda nake gani, this is our inducement. So bayan mun market din wannan level din a matsayin inducement, next thing abinda zamu yi shine mu jira kasuwa ta dauki wannan inducement din, amma kuma kasuwan bata dauka ba. So ba wai kawai kai sai zamu yi buy din ba, dole sai mun jira structure fa. Kun gane, wancan kawai zamu yi amfani da shi ne in form of a daily bias. So anan wajen idan muka ci gaba da yi zaka ga market din ta ƙara creating din wani inducement din a nan wanda har yanzu ba a riga da an dauke shi ba. So deep down kuma idan muka duba zamu ga bayan breaking din wannan high din, kasuwan ta ƙara creating wani inducement din a daidai nan wajen, wanda that is not bad. So anan wajen zamu jira mu ga menene abin da kasuwan za ta yi. So definitely anan ma mun ƙara samun wani sabon inducement din, market din ta ƙi ta dawo. So finally anan kasuwan ta dawo ta dauki wannan inducement din. So definitely wannan wajen zai mana aiki a matsayin mai breakout structure kamar yadda kuke gani. So bayan wajen mun market din shi a matsayin BOS, menene abu na gaba da zamu? Abu na gaba da zamu shine zamu zo mu market din previous order flow ko kuma order block din da muke da shi available. So currently idan muka duba zamu ga cewa wannan shine previous point of interest din da muke da shi a daidai nan wajen. Wannan shine previous order flow din mu. Idan muka duba ba mu da wani valid order block a daidai nan wajen, dukkan su they are already been mitigated. Order block din da muke da shi shine wannan candle din a daidai nan wajen. So yanzu a daidai nan wajen bayan mun samu wannan entry din, idan wannan yayi failing currently a nan wajen ba mu da wani abin nan, idan wannan yayi failing dole sai dai mu jira kasuwa ta yi mana breaking din structure a daidai wannan level din. So idan zamu yi entry din mu a daidai nan wajen, zamu iya zuwa mu shiga trade a daidai nan haka for instance anan, sannan kuma mu saka stop loss din mu maybe somewhere around this place, sannan kuma zamu yi targeting din wannan high din, ko kuma idan muka ga dama tunda ya kasance ba trade din mu bai yi aligning da wani previous trade range ba, zamu yi amfani da Fibonacci. Bayan mun yi amfani da Fibonacci, wannan 1.168 din shine zai zama target din mu. Idan ka saka Fibonacci ɗinka a nan wajen shine zaka saka shi ne from high to bottom. Kun gane, tunda ya kasance muna neman buy ne daidai inda point of interest ɗinka ya kare, daidai nan wajen kenan kamar yadda kuke gani haka. So a nan wajen zamu yi continue with playing din price kamar yadda kuke gani. Sannan a nan wajen kamar yadda kuke gani bayan kasuwa ta yi breaking din structure haka, kuna ji, bayan kasuwa ta yi breaking din structure ka dauki wani abu a nan, ko dai ka dauki partial sannan kuma ka saita BE. Ka tabbatar da cewa stop loss ɗinka ya dawo daidai nan wajen, sannan kuma a daidai nan wajen da ka samu haka ka dauki partial kamar yadda kuke gani. So trade din is based on kawai daily bias mu. Daily bias mu is bullish. Kasuwa ta yi grabbing din previous daily liquidity, sannan a 4 hour ma kasuwa ta yi grabbing din previous candle low. Saboda haka mai a 3 minute time frame kawai entry zamu nema, ana daukar inducement mu jira mitigation na order block kusa sannan kuma mu nemi wannan trade din a nan wajen kamar yadda kuke gani yanzu haka. So as you can see a nan wajen trade din ya riga da yayi mana hitin din TP, sannan kuma mai definitely yanzu mun riga da mun yi validating din wannan wajen a matsayin mai change of character. So kuma kenan yanzu ne mun riga da mun samu valid trader range inda zamu yi amfani. So guys, so yanzu a nan wajen idan muna so zamu iya ci gaba da neman trade din mu ci gaba da neman buy, wanda definitely yanzu a nan wajen mun riga da mun san this is our inducement. So zamu jira market din ta zo ta dauki wannan inducement din. So kasuwan ta ƙara creating wani inducement din a nan wajen. So za mu cigaba da neman buy ne, ko da mun samu selling opportunity ba zan yi sell ba anan, tunda me za mu trade din ne based on daily buys din da muka samu. So anan wajen mu kasuwan ta dauke inducement, bayan daukar wannan inducement din za mu iya yin amfani da wannan order block din, ko kuma mu jira kasuwa ta yi mitigating din wannan extreme one din kamar yadda kuke gani. So anan wajen zan yi amfani da Fibonacci mu gani idan har wannan order block din ya kasance retracement din is very deep past 38.2, za mu yi amfani da shi, wanda kamar yadda kuke gani is not bad. Za mu yi amfani da wannan order block din a matsayin entry, sai dai kuma amma wannan fa decisional order block din, sannan kuma tana wajen trader range. Saboda haka this is a very low probability order block, ko za mu yi amfani da shi ne a matsayin engineering liquidity. So ina zamu iya seta limit order shine daidai wannan wajen, sannan mu saka stop din mu a nan, sannan a nan wajen zamu zo mu putin nan wajen a matsayin target. Sannan idan muka ga dama nan ma za mu yi amfani da Fibonacci, sannan mu target din wannan high din kamar yadda muke gani yanzu a daidai nan wajen haka. So
as you can see za mu ci gaba da neman trade a daidai nan wajejen, su bari in ƙara mai sauri. Kamar yadda kuke gani kasuwan ta riga da ta yi mitigating ɗin shi, gashi nan har ta fara nuna reaction, amma kuma daga ƙarshe trade ɗin ya yi failing. So bayan trade ɗin ya yi failing, kun ga me kasuwan tana mana indicating cewa me kasuwan ta koma zuwa down trend ko, yanzu za mu iya neman sell opportunity, amma kuma duk da ya kasance muna da background sannan mun san me kasuwa take ciki, so daily bias din is bullish, so babu ruwanmu da wani bearish opportunity a nan. Saboda haka za mu ci gaba da neman, za mu ci gaba da playing din price mu ga menene abin da kasuwan za ta yi. So a nan yanzu idan muka duba kasuwan ta dauki inducement kamar yadda muke gani, bayan daukar inducement a nan wajejen, wannan shine zai kasance breakup structure. So bayan breaking din wannan structure din, menene abin da ya faru next? So as you can see here, wannan shine breakup structure din a daidai nan wajejen, sannan kasuwan da ta kuma bata dauki wani inducement ba. So definitely dai wannan wajejen shine zai mana aiki a matsayin change of character din da za a, idan aka yi breaking din shi, za mu iya ci gaba da neman buying opportunity, mun san da cewa market din is now uptrend. So let's see what price is going to do. Za mu gani. So as you can see ga price nan yana ta approach, sai dai kuma market din based on the bullish an dauke inducement. So kamar yadda muke gani definitely anan kasuwan ta riga da ta yi mana taking din change of character. So yanzu mun riga da mun san yanzu wannan shine trader range din mu kamar yadda muke gani, sannan kuma za mu fara neman buying opportunity. So kamar yadda kuke gani guys, definitely yanzu wannan shine zai kasance mana a matsayin inducement. So za mu yi market din shi kafin kasuwa ta yi creating din wani. So ga market din nan tana yin retracement, za mu jira mu ga menene abin da price zai yi. And definitely kamar yadda kuke gani market din ta ƙara dawowa, amma ba dauki wannan inducement ba. So har yanzu inducement din mu is available. So what next? Za mu jira mu ga what price is going to do. And as you can see here kasuwan ta dauki inducement, sannan bayan daukar wannan inducement din a daidai nan wajejen kasuwan ta yi mitigating din wannan order block din. Ba wata order block nan, let me zoom it to you guys. So har yanzu idan muka duba za ku ga cewa ga wani order block ne, kuma har yanzu ne trade da ranar talata ne. So har yanzu zama idan ku duba fa inducement sweep din is somehow kamar valid kamar ba valid ba, sai kuma price ya riga da yayi mitigating wannan point of interest. So tunda an riga da an yi mitigating na wannan point of interest, hakan yana nuna we are good, we can enter that trade, amma kuma mu jira single candle order block kamar yadda muke gani. So yanzu mun samu single candle order block a nan wajen, so za mu iya shiga trade din mu based on wannan candle din, sannan mu entry din mu a daidai nan, sannan so based on curiosity za mu shiga trade din based on week din single candle order block din, sannan kuma za mu yi targeting din wannan high din wanda zai ba mu ratio 3. Idan target din bai kai ba, za mu yi amfani da Fibonacci from top to bottom kamar yadda kuke gani, sannan mu targeting din 1618 kamar yadda kuke gani yanzu haka. So kamar yadda kuke gani yanzu a nan gashi nan price din ya riga da ya yi reacting, amma kuma mai market din ta riga da ta yi hitting na stop loss din mu kamar yadda kuke gani. So amma idan kuka duba inda mun sai stop loss din mu is good, anan ya kamata dama a ce mun riga da mun sai stop loss din mu. So amma idan kuka duba yanzu anan za ku ga cewa me wannan point of interest din namu fa kasuwar sweeping din shi tai, ba wai breaking din shi tai ba. Wannan shi yana nuna mana cewa har yanzu is valid. Kun gane, za mu iya neman trade opportunity, kawai dai first entry din da muka yi ya riga da yayi feeling, inda breaking din shi aka yi to da fa gaba ɗaya point of interest din ya tashi daga aiki. Sannan kuma mun wannan single candle order block din za mu iya neman entry din mu kamar yadda kuke gani, tunda candle din ya riga da yayi displacing. So wannan trade din kawai is just a failure, ya riga da yayi failing, mun ƙara hitting na wani stop loss din a daidai nan waje din. Sannan kuma target din zai kasance the same target, wannan high din. Kun gane, so shine inda za mu ƙara yin target kamar yadda kuke gani. Sannan kamar yadda kuke gani gashi nan price din ya riga da ya zo ya dauke mu. In fact za mu iya ƙara neman wani trade din, tunda an yi sweeping din wannan candle din, sannan ga wani single candle order block din daga daidai nan wajen. So za mu iya neman wani re-entry din a daidai nan wajen haka kamar yadda kuke gani yanzu a daidai nan wajen. So za mu iya neman wani trade din like this, stop loss din mu dan saka shi saman nan haka, sannan shi ma za mu iya targeting din wani low din kamar yadda kuke gani. And then shi wannan re-entry din da muka yi magaga da minimizing na wannan trade din. So and kamar yadda kuke gani shi kuma wannan guy din trade din ya riga da ya breaking structure, sai dai kuma ma idan ku duba yanzu karfe 10:28 hakan shine yake nuna mana cewa date din mu ta riga da ta kare. Amma idan ku duba based on the daily liquidity sweep din da aka samu, mun samu trade anan mun yi winning trade, wannan kuma yayi failing kamar yadda kuke gani. Sannan mun yi kun ga mun ci SL guda biyu, sannan kuma mun yi winning guda biyu. Amma idan ku duba anan ware ratio 5 muka samu, anan kuma mun samu ware ratio 5.79 kamar yadda kuke gani. Anan kuma mun rasa me
So misali idan a ce anan mun samu $25 kun ga kenan anan mun rasa me abinda muka rasa ba wani bane. So it's not that kawai in kana trade wai ba za ka ci sell ba. Wannan shi yasa a koda yaushe in dai za ku ga ina video ina kokarin ina bada misali na trade ya riga da ya yi stop loss, bi ma'ana idea na trade din is valid amma kuma dai kawai is such in some way that trade din ya riga da ya yi stop loss. Hakan yana faruwa, you have to understand that dole sai ka yi stop loss, kun gane. So kai abin da kake bukata shine ka samu RR mai kyau, ya kasance kana da good RR wanda zai iya holding din trade ɗinka. Kamar yadda kuke gani yanzu a nan wajen muna da kusan, kuka duba a nan gabaki daya trade din guda biyu mun samu kusan ware shi 10.97, sannan mun rasa nan kun ga mun rasa 1 RR, sannan anan ma mun rasa 1 RR. Kun ga kenan duk da haka zamu fita da 1.8 RR kenan kamar yadda kuke gani. So wannan shine abin da kake bukata domin trading wannan formation din shine ka je zuwa daily time frame a ranar da zaka yi trade ɗinka, sannan sai ka duba kallon din jiya tsakanin kallon din jiya da kallon din shekaran jiya menene abin da ya faru, sai ka duba ka gani shin kasuwa ta yi sweeping high ne ko kuma ta yi sweeping low. Duk wani abin da kasuwa ta yi ba wai breaking ba, sweeping, kun gane. Duk wani abin da market din ta yi sai ka je zuwa daily time frame. A daily time frame ka tabbatar da cewa kasuwar ta yi following din abin da a 4 hour time frame ka tabbatar da cewa kasuwar ta yi following din abin da ka samu a daily time frame. Idan ka samu haka ka samu confidence guda biyu kenan, sai ka zo zuwa 3 minute time frame, sannan kuma sai ka nemi entry based on daily bias din da ka samu. So kada ku manta da ku like wannan bidiyon, sannan ku share din sa ga yan uwa domin su masu amfana. Sai mun haɗa ku in my next video. Allah ya samu dace.